A shekarar 2006 mun kafa tarihi da zama kungiyar Ingila ta farko da ta yi nasara a filin wasa na Santiago Bernabeu, kuma bayan shekaru 18 mun dawo domin rubuta sabon tarihi. A ziyararmu ta farko, ƙwallon da Thierry Henry ya ci ita ce ta kawo mana nasara, amma a wannan karon ƙwallon Martinelli ita ce ta bamu nasara, ita ce ta kammala nasarar da ba za a manta da ita ba akan Real Madrid, wadda ta kai mu wasan kusa da na ƙarshe na gasar zakarun Turai karo na farko tun 2009. Wannan ƙwallo ta kuma tabbatar da cewa mun cimma wani abu da babu wata kungiya da ta taba yi a tarihin filin wasa tun bayan budewarsa shekaru 77 da suka wuce. Mun zama kungiya ta farko a gida ko a gasar Turai da ta doke Real Madrid a Bernabeu a kowanne daga cikin zuwan mu biyu na farko. Haka kuma mun zama kungiyar Ingila ta farko da ta yi nasara sau biyu a can, sai Liverpool, Manchester City da Chelsea ne kadai suka dandana nasara a Bernabeu tun bayan nasarar mu kusan shekaru 20 da suka wuce, amma ba wata daga cikinsu da ta dawo ta sake yin nasara kamar yadda muka yi.